Akwai ɓangaren gwaje-gwaje domin gano sahihan alamun cututtukan da ke damun waɗanda suka je asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano wato AKTH da ke Kano domin a kula da lafiyarsu. Likitoci ne kan ayyana irin gwaje-gwajen da za a yi wa waɗanda ciwonsu ya buƙaci hakan. Babban likita Kabir Abdulsalam, wanda shine shugaban wannan sashi, ya yi bayani domin faɗakar da jama'a dangane da mahimmancin ayyukan wannan sashi na asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Amma bara mu fara da jin ko menene clinical pathology. Shi bangare na clinical pathology kamar yadda mutane suka fi sani, za a iya cewa bangaren lab na asibiti, saboda kowace offices ɗinmu da wuraren aikinmu yana da alaƙa ta kusa da kusa da bangaren da ake gwaje-gwaje wanda ake cewa laboratory da Hausa. Na tabbata kowa ya gane. Shi wannan bangare ne wanda yake yana da rassa guda uku. Akwai bangaren mu na chemical pathology, akwai bangaren da ake cewa cututtukan jini ko hematology, da kuma bangaren kula da ƙananan halittu waɗanda suke sa ma ɗan adam cututtuka iri daban-daban. Amma kamar yadda ka tambaya, zan yi maka bayani na wannan bangare namu da ake ce ma chemical pathology, domin shine bangaren da ni nake aiki, shine na fi wayewa a kai, kuma na tabbata abinda masu kallo da sauraro da kuma ku masu wannan gabatarwa za ku so ku ji. Shi bangare na chemical pathology bangare ne mai matuƙar muhimmanci da ake samun sa a kowane asibiti, amma musamman asibitocin koyarwa da kuma manyan asibitoci da ake samun ƙwararrun likitoci da sauran ma'aikatan lafiya. Shi ne yake kula da yadda ake bincike na sinadarai da ke jikin ɗan adam. Shi ne ake ce ma chemical ko chemicals ko to chemical pathology, ma'ana ɓangare na asibiti wanda yake kula da yanayin sinadarai na jikin ɗan adam da yadda suke lokacin da ake cuta da kuma lokacin da ake cikin cikakkiyar lafiya, domin a gane a wani mataki mara lafiya yake. Ɓangaren nan namu kusan idan ka zo asibitoci irin namu wannan na koyarwa ko asibitin ƙwararru, zan iya ce maka kashi 60 zuwa 70 na duk wani mataki da za a ɗauka ya ta'allaka da bayanai da aka samar daga wannan ɓangare namu. Yanzu idan misali mutum ya zo da ciwon suga, idan aka ce ya zo yana yawan fitsari, yana yawan shan ruwa, yana yawan tashi, yana yawan jin yunwa, to take yanke zan iya lissafa maka abubuwa sama da guda 5 wanda duk za su iya samar da wannan a jikin ɗan adam. So amma da an zo an gwada sinadari na glucose da a ce to ya hau ya kai matakin da za a ce ciwon suga ne. Kaga wannan bangaren mu ne na musamman. To bayan ciwon suga akwai wani misali kuma da za a bada na shigen haka? Kwarai kuwa, akwai cututtuka musamman na ɗan adam da yawan gaske, waɗanda kowanne abin da ake gani a cikin jinin mutum ko a cikin bawalinsa ko a cikin gayadinsa, duka abubuwan da suka bambanta. Kamar misali yanzu a ce masa misali mutum ya samu cututtuka daban-daban wata suka jawo a ce ya samu ciwon koda. So kafin likita ya tabbatar cewa wannan bawan Allah ciwon koda ya same shi, sai an zo an yi wasu gwaje-gwaje kusan guda 8 a wannan bangare namu, wanda su ne za su duba ce abin da aka samu na bangaren urea ko bangaren creatinine ko bangaren bicarbonate da kuma sauran sinadarai ya yi daidai da yadda za a ce wannan bawan Allah ya haɗu da iftila'in ciwon koda. Ko kuma a zo a ce sinadari na maiko da muke ce ma cholesterol, kowane ɗan adam yana da shi a jiki, amma akwai matakin da yake zama ya kai matakin da zai samar da izini illa ga jikin ɗan adam. Saboda haka duka cututtuka, hawan jini, ciwon sukari da sauran cuce-cuce duka za a gwada cholesterol ɗinsa a tabbatar cewa daidai yake ko kuma ya hau. So wannan bangare da ma'aikata da yawa ana ayyuka domin a samar da bayanai da za su taimaka wa likitoci da sauran ma'aikatan lafiya. To muna da kayan aiki da ɗan dama. Na tabbatar lokacin da aka kayyade ma wannan tattaunawa ba za ta ba da damar mai ba da
cikakken bayani na na'urorin da muke da su, amma da farko akwai ƙananan na'urori waɗanda ake amfani da su wajen tace shi kansa jinin kafin a zo lokacin da za a sarrafa shi a gwada shi a gwada sinadarai daban-daban da ke ciki. Shine ƙananan na'urori kamar mashin da muke cewa centrifuge, wanda shine za a sa jini a wana shi a ciki, sannan sai ya fidda wani bangare na ruwa da ake ce plasma, ko wani bangare na ruwa da ake ce masa serum, wanda da shi ne muke yin kusan dukkan gwaje-gwajenmu. Idan kuma bawali ne, shi ma za a sa shi a cikin wannan inji a wana shi ya zama wasu abubuwa sun zama sun kwanta a ƙasa na saman, wanda muke ce ma supernatant, sai mu yi amfani da shi ma ko wasu da yawa daga cikin gwaje-gwajenmu. To wannan kenan. Akwai kuma manyan na'urori wanda suke suna da tsada da matukar wahala aiki, wanda muke ce masa analyzers. Akwai analyzers wanda suke na'urori da ake amfani wajen gwada sinadarai daban-daban na cikin ɗan adam. Kamar na faɗa da farko, a jikin ɗan adam akwai gwaje-gwaje da za mu yi a cikin jini sun fi kala 500. To wannan likita da ya ga mara lafiya shi zai duba ce yana son a yi masa gwaji iri kaza da kaza a bashi bayani. So wannan na'urar muke da musu chemistry analyzers. Aƙalla a nan asibitin muna da su aƙalla za su kai kusan guda 10. Muna da su a nan babban ɗakin gwaji namu da kuma ƙananan ɗakin gwaji wanda suke an sa su a ɓangaren emergency da ɓangaren retainership da ɓangaren NHIS da kuma sauran ƙananan ɗakunan gwaji da ke cikin asibiti. Sannan bayan wannan akwai kuma na'ura wacce ake ce mata immunology analyzer. Banda wannan ƙananan sinadarai da ake gwadawa yau da kullum, akwai kuma wasu gwaje-gwaje wanda su kuma sukan ɗauki lokaci. Za ka ji lokacin in kaje sai a ce a wannan testin ba zai zama ya samu ba sai nan da kwana 5, ba zai zama ya samu ba sai nan da kwana 10. To wannan na'urorin su ne muke amma muke da su immunology analyzer, ko su Aminu Kano muna da su kusan guda 3 ko zuwa guda 4, dukansu kuma muna aiki da su yau da gobe. To ya kuke fama da yawan masu zuwa domin a kula da su, kwaye musu waɗannan gwaje-gwaje yawan su a asibiti? To zan ce yawan su mu ai abin da muke so kenan, duk wanda ya zo ya zama akalla abin da duk ake bukata akwai shi, kuma na'urorin nan suna aiki. Amma kamar mota dole koyaushe kana bukatar fetur, kana bukatar bakin mai, kana dan bukatar dan abu 1-2. To duk sinadaran da kake amfani da su da sauran kayayyakin aiki abubuwa ne wanda ba a Najeriya ake samar da su ba. Koyaushe za a ga wani lokacin an samu dan tasgaro a ce abu kaza ya kare, to kuma sai wani lokacin rashin haƙuri ana ta magana ko a ce ai me yasa ba kaza ne. Amma mukan yi iya ƙoƙarin mu tabbatar na'urorin mu koyaushe suna aiki, duka sinadaran da muke bukata koyaushe suna nan, kuma duka ma'aikatan da za su yi aiki da su ma ya zama koyaushe suna nan cikin shirin ko ta kwana, duk sanda ake bukata za su zo su yi aiki. To nan yankin namu na tabbata abinda sauran likitoci da ma'aikatan lafiya za su babu cutar da take da ita da ake da ita a sauran kasashe wanda za mu iya cewa a nan babu ita. Amma dai kamar tunda muna zaune muna aiki a mataki ne na babban asibitin koyarwa, zan iya ce maka take yanke cututtukan da muka gani muka fi alaƙa da su a nan bangare namu, kuma na tabbata da sauran asibiti shine ciwon sukari, ciwon hawan jini, ciwon yawan maiko na jiki da ake cewa cholesterol din nan, da kuma ciwon koda, sai kuma cututtuka na hanta. Su ma dukansu muna ganin su a wannan bangare namu, muna ganin su, kuma likitoci daga sauran bangarori na asibiti da ma wasu wurare na wajen asibiti suna turo marasa lafiya domin su zo su amfana daga irin gwaje-gwaje wanda muke samarwa a wannan bangare namu. Kwarai kuwa, idan mutum yana so ya kama misali a ce misali ciwon sukari mun san akwai ciwon sukari kala-kala, da wanda ake haifar ɗan adam da shi, da wanda mutum yake samu lokacin da shekaru suka ɗan tura masa. So kowanne na farko almuhim da mu a wajenmu shine gwaji a kan lokaci. Daga lokacin da aka yi wani mataki, mutum ya zama duk abin da ya same shi kada ya yi magani na yanke-tanke, abin da muke cewa self medication. Ya zama duk abin da mutum ya ji ya tafi wajen ƙwararren ma'aikacin lafiya, likita,
ya gwada shi ce to ka je ka yi gwaji iri kaza, abubuwa da suka shafi kamar ciwon suga a tabbatar cewar mutum da abin da kasan zai jawo maka ciwon suga, musamman mutumin da yake yana da zai iya samun wannan ta ya zama ya gaje shi ta bangaren mahaifa ko mahaifi ko mahaifiya, ya zama lallai yana zuwa yana gwaji akai-akai, kuma sannan duk ka'idar da likita ko ma'aikacin lafiya ya zayyana ya zama ana binta yadda ya kamata. Kuma an tashi gwaje-gwaje a yi su yadda ya kamata a wurin da ya kamata. Kada mutum ya je ya yi gwaje-gwaje a wurin da ya tabbata sakamakon da za a bashi ba zai yi masa amfani, ba zai yi wa likitansa amfani ba, kuma ba zai taimake shi ba. Kamar na tabbata yadda mafi yawancin mutanen da suka sani, idan mutum Allah ya jarabce shi da larura ta rashin lafiya ko ma wace iri ce, aka ji ko a talla ana cewa idan ka kwana 2 ko kwana 3 baka ji sauki mutum tafi likitanka. Saboda haka almuhim abin da ake bukata shi ne da sanda wani abu ya samu mutum, in kai magani kwana 1 kwana 2, abin da za ka fara nema shine ina za ka ga likita. Likita ya ganka, ya ɗauki bayanai daga wajenka, wannan mutum zai faɗa daga bakinsa ko kuma wanda yake tare da shi ya bayani, mutum kamar karamin yaro ko kuma mutumin da yana da shekaru da dama, wanda ke da shi zai bada bayani ga san da abu ya fara, tari ne ko ciwon ciki ko mura ko wani abu. In an yi bayanin komai, sannan shi likita kuma zai kwantar da mutum ya dudduba shi, a auna shi, ya lallaba shi, ya tattaɓa wurare daban-daban, sai ya ce to abu da nake tunani ake damun wannan mara lafiyan shine kaza. Saboda haka sai ya ce ka je ka yi gwaji na hoto iri kaza, ka je ka yi gwaji na jini iri kaza, ka je ka yi gwaji na bawali iri kaza, inda akwai bukata na gayadi ka je ka yi iri kaza. Sannan sai mutum ya yi wanda kuma za a yi a nan take, a yi likita a nan take a ofishin likita ko a wani waje, ko kuma a je a yi a dawo da su. Daga nan sai likita ya zauna ya ce to na duba wannan kaza, na duba wannan kaza, ina kyauta zaton abin da ya same ka shine kaza, saboda haka ga maganin ka ko kuma ga abin da za a yi. Kaga idan mutum ya tafi ɗakin bincike, aida wataƙila ko a yi masa hoto ko a ɗauki jininsa a gwada ko a ɗauki bawalinsa a gwada, kaga duka ya yi wannan ya yi tsallake, ya ɓoye bayani mafi mahimmanci wanda zai sa a taimaka masa. Hatsarin wannan shine zai zama mutum yana ta yawo kafin ya je ga likitan da ya kamata, ya kashe kuɗi da yawa, ya yi ta kaiwa da komowa, ya galabaita, watakila kuma ciwo ya ƙara ta'azzara. So kaga idan abin da za a iya taimakonsa ne, sai ya zama wannan abun watakila ya kai matakin da watakila zai iya illata shi ko ma ya kai ga rasa rai. Allah ya kiyaye. Ba daidai bane wannan, ba daidai bane. Duk mutumin da yake ba shi da lafiya ko baya jin daidai, lallai abin da zai fara nema shine ne ya likita ko ƙwararren ma'aikacin lafiyar zai duba shi ya ce to wannan ka je ka yi amfani da magani kaza, kuma idan yana ganin abin ya fi karfin a rubuta magani kai tsaye, ya ce ka je ka yi gwaji iri kaza da iri kaza, ka dawo min da sakamakon in gani, in ya so in rubuta maka abin da za a yi, ko kuma idan abin da za a ɗan yi aiki ne ko wani abu, shi ma a yi abin da ya kamata a yi. Now